To madalla masu kallon mu da fatan kuna tare da mu kuma kuna ci gaba da bibiyar mu. Ga waɗanda suka riske mu yanzu muna tattaunawa ne a cikin shirin bakonmu a yau wanda muka karbi bakuncin Dr. Yarima Ingama, tsohon ministan kuɗi a tarayyar Najeriya. Haka zalika kuma mun tattauna abin da ya shafi tarihin rayuwar dakta da kuma wasu aikace-aikace da aka yi a ƙasa da abin da ma ya shafi karatunsa. Sannan kuma masu kallon mu za ku iya aiko mana kuma da tambayoyin ku kai tsaye kafin mu buɗe muku lambar wayar da za ku kira mu a cikin wannan shiri. Za kuma ku iya bin mu kai tsaye ta shafin mu na Facebook domin ganin halin da muke ciki ko kuma wannan shiri kai tsaye a wannan bangare na Facebook. Da fatan za ku kasance tare da mu. Dakta barka da dawo hutu. Barka ka ne. Muna cikin magana akan abin da ya shafi farfado da tattalin arzikin ƙasa da ƙoƙarin inganta abubuwan da ake a cikin ƙasa sai muka je hutun rabin lokaci. Na san baka gama faɗin abin da zaka ce ba kuma aka katse ka. Eto a gurguje wato idan kana da tattalin arziki in Najeriya dama abin da zaka fara shine menene baka da shi kana shigowa da ƙasan waje wanda zaka iya yi a gida. To wannan wato strategy shugabanni da yawa shi suka fashe kaga amma daga zamanin Obasanjo zuwa yanzu don lokacin kaga an gyara wa duk wani wanda yake so ya bude masana'anta an nuna gwamnati tana so ta taimake shi in kana neman lasin ne za ka tona ma'adanai da miye ga an nuna za a taimaka maka in kuma ka fara za a ɗauke maka abin nan haraji ma kuma za ka ga duk wani abu da kake so ka shigo da shi daga kasan waje na sarrafa abin da muke da shi a gida za a ce ma kwastam ba za su caje ka ba yanzu kamar yanzu za ka shigo da tractor da kayayyakin noma ba wani abin da za ka biya kwastam yanzu kamar kyauta ne domin gwamnati nan take so kai da ka kasa ciyar da kanka kuma ga filin gona gaba ɗaya Najeriya in ka dubi ƙasan da Najeriya ko da ke wani guri za ka ce turbaya wani guri dutse amma inda ake nomawa alƙaliman da na sani na baya ban san yanzu ba kashi 27 cikin 100 ne na Najeriya ake nomawa sauran kashi 60 da wajajen suna nan kawai jeji ne wanda kuma za a iya faɗaɗa gona a buɗa saboda ka duk wanda yake son noma sai gwamnati ta ce masa to komai kake so ka shigo da shi kyauta ne kuma za a baka fili kuma za a taimaka maka da to irin wani abin shi yake sa mutane su to kaga mun bude dakta mun bude waya ga kuma kira na farko bari mu ji da muke magana. Alo assalamu alaikum. To mun rasa wannan kiran masu kallon mu sai ku kasance tare da mu kuma ku ci gaba da to kaga lokacin da aka yi taro na farko sance shine babban yunkuri na sa tattalin arzikin Najeriya akan turba wanda za ta bulla wallahi ko an so ko an ki lokacin Abacha ne kaga an bata sunan shi daga baya amma wallahi shi ya aza tubalan da ya mana vision 2010 kuma ni ina cikin wanda suka lokacin na dan karami jakan Pascal Doze nake riƙiya mu zo aka tara duk masu ilimi da sanin tattalin arziki suka ba da shawara aka yi wannan to kuma duk shawaran da suka bayar kowane shekara ana economic summit sai ga abin da suka bayar shi ake sawa a budget to kaga gwamnati tana sauraren jama'a don ba zai yi wai don kai kana gwamnati ka ce kai ka san matsalan masu kama kifi ba ko ka san matsalan masu noma ko masu tonon ma'adani ba a kirawo su kowane shekara a zauna su baka shawara ga abin da muke so a yi kuma ka yadda da wannan abin ka sa a budget ɗin ka gani don gaba ɗaya lokacin a budget duk abin da aka yi a economic summit shi zai fito a budget suka ce a yi liberalizing wasu abubuwan a bari gwamnati ta zara hannunta a abin da ba za ta iya ba a bar ma 'yan kasuwa ka gane su kuma a ba su taimako shine aka yi investment promotion council wanda in ka zo za a ma duk taimakon da ya kamata to kaga da aka fara wa'annan ka duba fa da siminti fa da kasan waje muke kawa yanzu gaba ɗaya simintin da muke nema a Najeriya Dangote kaɗai ma zai ba mu shi to kaga ai ba wai kawai shi ba dole akwai taimakon da gwamnati ta masa saboda haka ita gwamnati ba za ta zauna ta ce wai tattalin arziki zai sauya ba tare da ta taimaki wa'anda za su zo su yi wa'annan kamfanin na kan ba akwai abubuwa kaɗan da za ka yi wanda wa'annan kaɗan ɗin wallahi taimakon da za su yi sai Allah. To yanzu dakta irin misali yanzu kusan an fi mai da hankali ta ɓangaren noma ɗin da makamantansu irin wasu suna ganin cewa ya za a ce noma kaɗai zai ƙara farfaɗo da tattalin arziki na yanki da makamantansu gwara da ka tambaye ni wani magana cewa irin ga su ma'adanai da to gwara da ka tambaye ni wannan ba a mai da hankali akan ka gane ko
a lokacin da muke gwamnati ba yanzu ba, in ka duba gaba ɗaya foreign exchange da Central Bank take sayarwa a shekara, gaba ɗaya foreign exchange din za ka raba shi kashi 3. Kashi 1 abinci muke soyowa, shinkafan da wasu kayan nau'in abinci na mutanen ƙasan waje, wani ƙasan ma bai kai Najeriya girma ba, shine kashi 1/3 gaba ɗaya foreign exchange din da muke da shi abinci muke shigowa. Kaga abin kunya ne. Kashi 1 fetur din da muke gadara da ita muke shigowa da ita. Mu kawai ɗanyen fetur din muke fitarwa, ba ma iya sarrafa fetur din a gida. Kashi 1 shine sauran abubuwa. To yanzu in ka duba na wajen abincin, gwamnatin yanzu ta ce ba za a shigo da shinkafan ba, kuma an taimakawa manoma. Yanzu masu noman shinkafa har talabijin suke da shi a satellite. Na'am, to ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum, barka da shigowa. To yau dai mun rasa. To kaga yanzu kowa ya shina akan ana taimakawa manoma. Yaushe za a ce manoma har suna da talabijin din kansu? Su ce gwamnati ta bar su za su shigo da chemical, za su shigo da duk abin da za a raba a sauran mutane. To tun da yanzu dakta mun shigo wannan bangaren haka kai tsaye, yanzu wani tasiri ya yi kila rufe bakin iyakokin ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa? Ai wallahi ba abin da ya fi shi alheri. Tunda kaga yanzu shinkafan da ake shigo mana da shi fa, wato wanda ya fi kowanne kyau shine wanda ya shekara 5 a sto a ajiye a ƙasan Thailand. Amma yau ga ɗan ƙasa yana cin wadda ya yi a cikin watan. Kuma shi wannan wanda shekara 5 ɗin nan, me yasa ya yi zama shekara 5? An feffesa masa wani magani, kuma in ka zo wanda ba zai lalace ba, ka zo ka ci kai ta rashin lafiya. Alo, assalamu alaikum, Malam Muhammad, barka da shigowa. Yawa, barka da malam. Daga wace jiha kake kiran mu? Daga wace jiha kake tare da mu? Yawa, ina jin ka. Muhammad, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu ta waya. Na kake bana sauraron. Na'am, daga wace jiha kake tare da mu? Daga Yobe. Masha Allah, barka da zuwa. Ka ji abin da dakta yake magana akai, me zaka ce? Kawai ni na kira dan yi wa dakta godiya ne, in kuma yi masa fatan alkhairi, ni masa yin ne daga Bashir a Yobe State. To muna godiya. Baka da wata tambaya da to mun gode sosai Malam Muhammad. Dr. Muhammad kenan daga saboda kaga yanzu in kai shugaban kasa ne, tunda duk foreign exchange nan da muke samu daga haraji da kuma fetur da waye an ce kashi 1 cikin 3 abinci muke shigowa da shi. To akwai abun kunyin da ya fice haka. Kaga yanzu kasar nan Sudan ne, wajen noma mun fi su, duk da kasan duk Sahara ne, banda bakin kogi na ba inda zaka noma. Mu ko Najeriya Allah ya albarkace mu da kasan da ba wani abun duniya da ba za ka shuka shi a Najeriya ba. Babu shi. In ma kana neman gurin da sanyi zai kama haka kamar kana Turai, ka je Gembu ka gani. Ka gani? Sai mutum ya gudu. Yawwa, nan wajen Ubudukatar za ga tiriri ma mai kama da suno yana sauka. So ba wani abu a duniyan nan da za a shuka ya fito a ƙasa wanda ba zai fito a Najeriya ba. Kuma ƙatti ɗin muna da su, ga su nan ba aikin yi, suna ta yawo. Dama mu wani shirme da aka koya mana, wai kowa sai ya je university. To ko a Ingila ba kowa ne yake zuwa university. Na'am, to alo, assalamu alaikum, da muke magana a rage sautin akwatin talabijin sai a ji mu yadda ya kamata. A rage sautin akwatin talabijin. Ka rage sosai ka ji mu yadda ya kamata. Da wa muke magana? Kana magana da Muhammad ne daga Adamawa a jihar Najeriya. To masha Allah, Malam Muhammad, ka ji abin da muke tattaunawa da dakta, me za ka ce? To abin da nake so in da shi ne kamar yadda yake magana rufe iyakoki. To amma na shi dakta yana ganin kamar idan aka bar iyaka a buɗe aka inganta kayayyakin noman mu na nan cikin gida, ana ga abun ba zai shi ba a bari kamar yadda aka yi wa man fetur, tunda in ga shi na inda ake siyarwa a gidajen mai, mutum ba zai fita ya je zuwa sauran yan bulan market ya ba, shi ma kamar yadda aka yi man fetur ya kai haka a masu shinkafa, ana ga haka din ba zai iya kawo maslaha ba. Na'am, to za ka ji amsar tambayar ka daga bakin dakta insha Allah. To ma da nan mun gode sosai. Mai tamun abin da yana magana ne kamar irin rufe bakin iyakokin nan da aka yi
da a ce an ɗauki irin mataki haka kamar yadda aka yi man fetur za a ba da dama 'yan kasuwa su shigo da nasu ga gidajen mai sun yawaita. Shikenan ba ya kawo ata lokaci ba. Wato ba wanda ya rufe kan iyaka. Akwai abubuwan da aka haramta shigo su da su Najeriya. Kuma shinkafa shine na ɗaya. Kuma shinkafan nan nake so in gaya maka. Kai ɗan Najeriya ba kai bane gunin shigo da shinkafa Najeriya. Yanzu shinkafan da kamfanin Stallion wasu indiyoyi suke shigowa da shi Najeriya. Lokacin da nake gwamnati nake minista, ai ba Buhari ya fara rufe haramta shigowa da shinkafa ba. Mu lokacin Jonathan mu muka haramta shigowa da shinkafa. Amma mu abin da muka ce ka shigo da shinkafan, amma in shinkafan ka $10 ne buhu ka shigo da shi, to sai ka ba da harajin $10. Abin levy ke 100% levy, banda kuma custom duty. So yanzu in ka siyo mu ɗauka abin $100 na shinkafa, to levy kawai za mu maka maka levy na wani $100 ɗin ka sa abin a rice fund, kuma a zo ka biya custom duty. Custom duty ya danganta shinkafar nan ka shigo da shi da buhu ne ko ka shigo da shi ba buhu, ka shigo da shi shan shera ne ko ka shigo da shi an riga an fere. Ka san shinkafa suna ya tara yawa, to kowane akwai abin da aka sa masa. To mu ta wannan bangaren muka nemi hana shigowa da shinkafa, amma duk da haka sai mu ga shinkafa na Stallion ta mamaye kasuwanninmu. Ashe abin da suke yi suna da lasin na export free zone a Kalaba. Duk abin da ya shigo wannan gurin an ɗauka wai free processing zone, sai su ɗalluko shi da shi da daddare. Ka san duk wanda yake so ya cuce ka fa zai cuce ka. Saboda haka muka ga in za ka zauna ka ba mutanen Najeriya ta irin salin ahalin, to gaskiya mun yi salin ahalin din abin ya faskara. Kuma a lokacin, kuma a yanzu haka ni a gidana kullum shinkafar Najeriya nake ci. Akwai kamfanin Umza Rice, wannan kamfanin 24 hours take processing shinkafa. Yanzu sun ƙara wani kamfani ma. Ka gane? Kuma menene lokacin da muke gwamnati lokacin Jonathan muka fidda wannan commercial agric lending, wanda muka ce za a baka bashin ɗin a 9%. To dakta, nan irin tasirin hakan da zai ga tattalin arziki da kuma 'yan ƙasa. Shi ne ake so. Abin da zai maka shine foreign exchange ɗin naka da zaka sa abin ka shigo da abincin wani, ka yi ma wani ciniki, yanzu kaga za ka yi amfani da shi a wani bangare daban. Za a ga gwamnati sun ce kuna son kwalta, kuna son gadoji, kuna son, to wannan kuɗin sai a yi amfani da shi a wannan gurin. Tunda yanzu kuma kuna noma shinkafan ku, ka gane, to kaga ba he kun je kun sayo na wani ba. To idan masu noma shinkafan nan suka yi yawa, to ƙarshen mu ne za mu fidda shinkafa ƙasan waje mu samu kuɗin canji na ƙasan waje kuma. Domin a duk duniya kowane irin tattalin arziki ne ciyar da kanka shine number 1. Kuma ko kai magidanci manta da ƙasa, in kai a magidanci baka ciyar da kanka, to wani yanga za ka ma mutane babu. To balle a ƙasa, yanzu ka duba min Sudan nan ba ita take ciyar da kanta ba? Haka. Ku ci abincin da Allah ya baku mana. Yanzu a Najeriya akwai wani shinkafa ma in ka ga sunan shi a supermarket manya-manyan nan, kai ma baka taɓa jin sunan shi ba. Haka kwarai kuwa. Mutanen mu wani ma zai tashi da ɗansa ya girma, in ka zo gida ka bai burabus ko ɗan ya ce bai iya ci ba, ka ba shi masara ya ce ba zai ci ba. Ina da gona a Zaria da muka noma muka kawo masara, sai na ce to kenan a barza masarar nan a yi mana kullum in yara aka zuba musu masarar nan wanda ni a gona na yi, wala haka za a maido mana abincin a kwano. Jira suke sai lokacin da aka yi shinkafa har su siɗe. Na'am, shinkafan makila ta waje. A ni ban na siyan shinkafan waje. Shinkafan Najeriya nake saya, kwata ban na siyan shinkafan waje. Asali a can da. Ba watan asali ba, kawai kishin ƙasa ne. Ban ga dalilin da za mu ba wa wannan Muhammad mai fata mai Unza Rice kuɗi ya zo ya kamfani ko mu ce ba za mu yi cini ba za mu sayi nashi ba, zan je in sayi na wani dan Thailand. Haka ka zama kai da kanka kake kashe kanka da kanka. Na'am, to dakta daga ƙarshe saboda ana nuna mana lokaci, wani fata kake da shi ga dukkan bangarori, bangaren tattalin arziki da kuma bangaren ilimi na Najeriya? To ilimi shi ma yana ɗaya daga cikin, yanzu kaga Sudan ɗin nan makarantun da aka buɗe da yaranmu da muke kawowa yana ƙara tattalin arzikin ƙasansu. Kuma su Sudan ɗin suka duba ɓangare, kasan a duk duniya kowa ya yadda mutanen Sudan sun fi ƙwarewa a likitanci.
to sai ku zauna ga inda kowa ya yadda Allah ya baku basira din sai ku ga yadda za ku karfafa ta. Mu yanzu karatu na Najeriya ya kamata mu duba mu 'yan Najeriya din wani basira Allah ya bamu. In Allah bai baka basira ba na technology dan da yadda kai ba za ka kamo Koriya ba sai ka duba to maybe noma ne sai mu ƙara jami'o'in agriculture kaga ya zama mu da kanmu. Kaga lokacin da muke gwamnati shinkafin da ake shukawa a Najeriya in ka shuka hekta ɗaya ga adadin buhun da za ka samu, to amma da aka ba wa research center kuɗi su yi bincike sai suka ƙirƙiro wani shinkafa wai faro 44. Shi wannan faro 44 ɗin inda za ka shuka ka samu buhu ɗaya buhu 5 za ka samu. Kaga da a ce ba mu yi bincike mu da kanmu ba to kaga na to kafin mu bar gwamnati sai da Ministry of Agriculture da Research Center mu na Najeriya suka kirkiro faro 52 wanda shi kuma buhu 7 za ka samu a inda shinkafa irin namu na da take, kuma ba jihar da ta rungumi wannan shinkafa din fiye da yadda ya burge kwa sai jihar Kebbi. Tun muna gwamnati ai ba wai yanzu ne ake maganar shinkafan Kebbin ba, tun muna lokacin Jonathan ne aka fitar da wannan shinkafa. Mutanen Kebbi suka rungumi wannan shinkafan, kuma gwamnati abin da za ta yi ta tura malamai don ba da shawara. To dakta ana nuna mana lokaci ya yi za mu naɗi tabarmar shirin a daidai wannan lokaci. Muna godiya sosai da lokaci da aka bamu da kuma kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. Na gode da masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu laifin daɗi karewa a nan za mu naɗe muku tabarmar wannan shiri na bakonmu a yau, wanda muka karbi bakuncin Dr. Yarima Lawal Ingama, tsohon ministan kuɗi a tarayyar Najeriya, kuma ya kasance tare da mu na tsawon awa ɗaya a cikin wannan shiri na bakonmu a yau. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya kammala, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin Hussaini Bashir Ahmad nake cewa mu kasance wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.